wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina masu gida. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina? Na'am. Sai da zuwa. Yawwa. Ina yini? Lafiya lau. Ya aiki. Lafiya kalau. Sannunku. Sannu ya gida. Lafiya. Sannunku. Ya gidan ya aiki yau Asabar baki je aiki ba ko? Sannunku to ina ku zauna mana. A'a. A gurguje nake. Zan je can wata unguwa ne. Zan je musu gaisuwa saboda haka ba zama zan ba ina Sule yake. Yana ciki To ina. kira mu Sule kula. Yana ciki bari. To kira shi da ana. Yawa sannu. Ki saki jiki kake da kin ji ko? Gida ki kika zo insha Allah. Na? Sanda zuwa ina lafiya naga kun taho ko waya babu inna babu komai haka babu sanarwa. Lafiya lau ba gani ba lafiya ta lau. Ba komai ba abin da ya faru kuma. Amma dai lafiya Ba lafiya lau. Yanzu ba ka gani gata ba. Ai abin da na gaya maka zan yi na aikata. Na riga na sa an gama komai an daura aure an yi abin da za a yi. Kawai yanzu na ce su bani ita in kawo ta gidanka. Allah yi wannan lera. Zaman aure.